Yauwa wannan bidiyon zai nuna ma ya za ka ga recovery press ɗinka, ya za ka ga recovery press ɗinka na GM. So this is very serious, mu tsaya mu kalla da kyau. Abinda za ka je sai ka je gurin wallet, kana zuwa gurin wallet gashi nan scratch press sai ka taɓa scratch press. Zai baka wannan code ɗin. Wannan code ɗin shine ake cewa two factor authentication wato 2FA. So wannan gurin da kuka gani ƙasan wannan QR code ɗin da ya generating za ka yi copy. So idan ka yi copy sai ka je sai ka yi downloading authenticator, Google Authenticator. Muna gani ko sai ka buɗe Google Authenticator idan kuma kana da shi kenan. So sai ka zo gurin wannan plus ɗin muna gani ko kai adding wannan plus ɗin sai kai adding muna gani ko gashi nan zai ce ma enter a setup key sai ka sa enter a setup key sai ka sa mishi suna. Misali yanda za ka gane shi misali sai ka ce GM Telegram. Muna gani ko GM Telegram gashi nan your key. To wannan key ɗin wanda ka kwafo a can muna gani ko shi za ka yi pasting. Muna gani ko so nan kuma type of key ne, time based ne ko counter based ne sai ka bar shi a time based sai ka ce add. Muna gani ko to kun ga yanzu gashi nan wannan shine code ɗinmu. So yanzu next abin da za ka yi sai ka koma cikin Telegram sai ka danna mene sai ka danna next step. Muna gani ko gashi nan ya sa ma enter two factor authentication, enter the 6-digit code generated by your authenticator app. So sai ka zo nan sai ka ga code ɗin duk bayan sakan 30 yake generating sabon code, duk bayan minti 30. So kafin wannan ya ƙare ga code ɗinmu nan 5431. Daga nan sai kai confirming in ka sa wannan code ɗin. Muna gani ko gashi nan ya ce successfully linked. So kun gani gashi nan authenticated successfully. So kun ga yanzu ga code ɗina nan ya fito. Muna gani ko kun ga yanzu ga recovery paste ɗina nan ya fito. Shi ma za su baka minti ɗaya ne so da session ɗin zai expire sai ka sake generating wancan code ɗin. Ku yi ma mutane sharing wannan bidiyon saboda su amfana mutane da yawa. Saboda wannan is very important, mutane da yawa sun manta recovery paste ɗinsu, sun manta recovery press ɗinsu. Please ku tura ma mutane. Naku a koda yaushe Mr. Complete. Ku yi liking sannan ku yi following page mu for more updates. Mun gode.